Iliyasu nake bin waka. Ba zai bar ki ba Maryam ki masha gaji, ba zai bar ki ba. Ba zai bar ki ba waffa ke ki kauna, daure ki masha gaji, soyayyar ki a zuciya ta ratsa mishi jijiya. Iye ki masha gaji Maryam ke jira, waffa kar ki ya da shi. Iye ki masha gaji Maryam saurara ki ji, waffa ke jira, aure za ku zo ku yi iye haya. Ki mashi agaji Maryam kar ki ya da shi. Waffa ya riga yana ce mun shi fa sai da ki Maryam ki mashi agaji. Inde har kika ce da shi ke din baki da shi, wallahi zai gaji sannan zai yi firgici. Maryam ki mashi agaji, waffa ke jira, aure za ki zo ku yi. Maryam ki mashi agaji, soyayya ki bashi shi dan Allah ki so shi waffa ke jira. Maryam ki mashi agaji, soyayya ruwan zama kauna sai da ke da shi. Waffa inda babu ke Maryam ina za ya je, iye ina za ya je. Waffa ke jira, aure za a zo a yi iye haya. Maryam ki mashi agaji, Maryam ki mashi agaji. Maryam ya ce sai da ke waffa inda babu ke to shi ina za ya je. Studio Zila, gidan kiɗan Hausa. Farar diya autar mata da mijinki ɗan gata. Farar diya autar mata da mijinki ɗan gata. Farar diya autar mata Maryam kin fice mata na faɗa kin masarata. Waffa ne ya faɗa mun na cikin yi fahimta da mijinki ɗan gata. Waffa ne ya faɗa mun ke da shi babu katanga, Maryam sai ki fahimta. Ko garinku akwai mata ke kaɗai ce ya yi zaɓa, kun ji waƙar 'yar gata. Can garinku akwai mata amma ke ya yi zaɓa, tauraruwar mata mai farin jinin mata. A garinku akwai mata, can garin mazanya na ce waffa ke ya fi ƙauna, karki ce za ki rata. Za mu je can mazanya domin ayo auren ki Maryam da ke da waffa, soyayyar kike ƙauna dan Allah ki so shi, daure ki so shi sosai, taho ki ba shi ƙauna. Waffa ke ya fi ƙauna, tauraruwar mata. Ya faɗa ke ya fi ƙauna, sanki ya shiga ruhin shi, yaushe ne za ku rabewa. Waffa ke ya fi ƙauna, Maryam ki ba shi ƙauna, soyayya amana ce. Maryam kar da ki bar shi dan Allah ki ba shi ƙauna. Rardiya auta da mata Maryam kin fice mata, waffa ke ya fi ƙauna. Zan je can ma zan ya dan ayo auren ƙauna, Maryam ce da waffa. Ya faɗa mun kin shirya ko anan ta marasat ma a ɗaura muku aure, waffa ke ya fi ƙauna. Iliyasu nake bi ne na fito na yi waƙa ta. Farar diya autar